Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna mahaukacin masoyi kashi na 27. A ƙarshen kashi na 26 mun tsaya ne a inda Balaraba yayar Rumasa'u ta shigo falon da Rumasa'u take kwance take sanar da ita zuwan mijinta wanda bata san da shi ba, wato mahaukacin masoyi. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wai wane ne wancan da Sani ke ta faman nuna wa mutane a matsayin mijinki? Abin har ya kai haka ne Ruma, kin yi miji amma babu ko albishir? Tun daga zuciyarta har fuskarta sun nuna kaɗuwar abin da suka ji. Don haka ta yi don ta yi doguwar magana bayan ta yunƙura ta tashi ta zauna da ƙyar amma ta kasa. Ban san shi ba ni ma. Kalle ta saroro har na wasu sakanni masu dama sannan ta ce, da gaske? Rumasa'u ta koma a kasalce ta kwanta, wallahi. Balaraba ta miƙe ban so hakan ba gaskiya, na so a ce kin san shi, kuma ke ce kika ba shi damar ya zama mijinki, saboda nutsuwarsa da yanayin kamalarsa da kuma abin da ba ni kaɗai na hango ba, wato tarin ƙaunarki a tattare da shi. Ta dasa aya tana duban Rumasa'u wadda ta rintsa ido kawai sannan ta buɗe ta ci gaba da kallon rufin ɗakin. Duk ƙwaƙwar Balaraba ta kasa cankar abin da Rumasa'u ke rayawa a ranta. Ta fara tafiya tana cewa, na ɗan yi hira da shi har na fahimce shi, ɗan Haɗeja ne kuma mazaunin Abuja. Yaushe kuka yi hirar da shi? Cikin hanzari Rumasa'u ta faɗa tana ɗago wa Balaraba hannu, alamun dakatar da ita barin falon. Saboda kasalar gangar jikinta kasa miƙewa ta yi. Kamar yadda ta so. Yanzun nan Balaraba ta amsa ba tare da ta juyo ba, sannan ta ɗora. Au, an ce ma na sanar miki zai shigo ya duba ki. Cikin ƙuluwa Rumasa'u ta amsa, sannan ta koma ta kwantar da kai, ƙirjinta na ta faman lugude. Balaraba ta fice daga falon ba tare da ta damu da kanta cankar dalilin ƙuluwar Rumasa'u ba, duk da idan ta yanke hukunci cikin sauri tana jin cewa marigayi Auwal ta tuna. Rumasa'u ta kasa cankar inda zuciyarta ta faɗa, ɗokin gani, fargaba ko jin kallon mahaukacin masoyi a yau. Tana nan kwance kan kujera ta kasa hasala komai da gangar jiki face zuciyarta da ke ta faman saƙawa da warwara. A haka ta jiyo takun sawaye tare da muryar Sani yana ta karaɗin hirarsa. Ta ɗora idon ta ƙir a kan ƙofa cike da ɗokin gani in ta ga Nazifi Muhammad kar ta ga ƙafarsa da kofato. Don kuwa idonta na kan inda ƙafafunsa za su duro. Sani ne ya fara shigowa cikin yanayinsa na fara'a da kuzari kamar ko da yaushe. Nazifi biye da shi cikin matsananciyar kasala mai alamun tasowa daga zuciya. Ba kamar koyaushe a ganin da ta yi masa cikin ƙananan kaya ba, yau shigar manyan kaya yi na tattausan shadda gezina ruwan toka, 'yar ciki da babbar riga, ta sha aikin aska tara, kansa da baƙar hular dara, ƙafarsa da baƙin takalmi sau ciki, wanda babu hali ta gane da kofato ko babu. Bata damu da karaɗin zolaya da ba'ad da Sani ya cika kunnuwanta da su ba, kamar ma ɗaukacin hankalinta baya tare da shi, yana ga Nazifi wanda shi ma ya kasa sauke idanuwansa daga kanta, amma shi yana haɗawa da aikin tafiya da kuma yi mata sallama. Bayan wanda Sani ya yi bata samu zarafin amsawa ba sai akan tasa ta haɗa haruffa da ƙyar ta amsa. Wa alaikas salam. Sannan a hankali ta ɗauke idonta daga kallonsa zuwa kallon wani guri daban. Sani ne ya yi masa tayin gurin zama suka zauna duka sannan ya dubi Rumasa'u. Wannan wace irin tarba ce? Kar kuma ki ƙala wa ciwo don fuskar ki na nuna da sauƙi. Ta kalli Sani garau na wani sakanni sannan ta shiga gyara mayafinta wanda ta lulluɓe kafafunta da shi tun lokacin da ta jiyo takun shigowarsu. Da haka ta bar tambayar Sani ta bi ruwa. Wannan ya sanya Sani da Nazifi suka dubi juna cikin murmushi da tambayar fuskar juna. Amma Nazifi ya riga magana bayan ya mayar da kallonsa gare ta. An kuma ce, tuntuni kina ɗokin ganina, ni ma ban zaci wannan tarban zan samu daga gare ki ba. Sai yanzu ta fahimci ƙwaƙwalwarta ta tsaya hutu, lokacin da ta shafe don ta nemo abin cewa amma ta kasa. Kawai sai ta zarce a salon jan aji, ta keɓe baki kawai ta kawar da kai. Nazifi da Sani suka kuma duban juna fuskokinsu cike da murmushi.
amma da ganin na Nazifi na ƙarfin hali ne don ya karaya. Irin karaiyar da fuska kawai take nunawa amma zuciya ƙaimi take ƙarawa. Da alamun Sani ya fahimci haka, sai ya yi masa wata inkiya, sannan ya miƙe cikin duban Rumasa'u wadda ta yi ƙoƙarin tsayar da ƙwayar idonta a kan tasa, tunda zuciyarta ta kafe wa tsalle-tsalle. Sani ya ce, mun saba in an haɗu a gaisa, abin mamaki yau ko arzikin gaisuwa na rasa. To yaya jikin? Wannan karan ta daure, muryarta na rawa ta amsa da sauƙi ba tare da ta dube shi ba. Ya ɗan jima yana yi mata kallon mamaki sannan ya ɗaga wa Nazifa hannu. To, Allah sabba ni, sai ka naɗa hannun riga. Kawai ya fice, Nazifi na bin sa da kallo cikin wani malalacin murmushi. Sannan ya sauke kansa ga Rumasa'u wadda alamu ya nuna a tsorace take da ficewar Sani. Ƙila tana zaton za ta ƙifta ido ta ga mahaukacin masoyi ya ɓata. In ma abun ya yi tsamari ya ɓace da ita, amma dai tana nan kwance ko motsi ta kasa. Nazifi ya miƙe cikin ƙwarin gwiwa da tsoron fuskarta da ya haifar masa, ya fara takawa a sannu zuwa gabanta. A tsorace cikin zafin nama sai ga ta a zaune tana kallon ƙofa cikin gyara wuyan riga. Sannan ta cire mayafinta da ta lulluɓe ƙafarta, ta yafa a ka, kana ta tsare shi da ido har ya ƙaraso tsakiyar falon. Ya zauna a teburin da ke girke tsakiyar ɗakin, wanda ya ba su damar kallon fuskar juna kai tsaye. Rumasa'u cikin tsuke ido, Nazifi cikin tsananin so da farin cikin ganin masoyi. Rumasa'u ta fara kawar da kai cikin cin magani, shi kuma ya tanka cikin sarkewar murya. Na jima ina kaucewa haɗuwa da ke, idan kina cikin ruɗu Allah bai nufa ba. Amma dai na yi nasara, ba wani ya ruɗa ki ba, ni da kaina na ruɗa ki. Ya tsayar da magana don ganin bakinta na motsi alamar son magana, amma yana rufe baki, sai ga ta haɗiye. Ya yi murmushi ya ci gaba, yaya jiki? Nan ma kallonsa kawai ta yi ta kawar da kai. Sai da ya ɗan yi tunani sannan ya kamo zaranta. Na san abin da ya janyo wannan fushin. Lokacin da kika so gani na ƙi ki ganni. Ba fushi ya dace ki yi ba Rumasa'u, kamata ya yi ki nemi ba'asi. Cikin kakkawar murya ta tare shi, wa ya ce ina son ganinka? Kai tsaye ya amsa cikin ɗaga gira. Kin tashi daga Kano takanas zuwa Abuja don ki ganni. Ta sake tare shi cikin tilastawa kai wani fushin. Duk ya faru ne bisa kuskure, yanzu na janye saboda haka kana iya tafiyarka idan ka zo ne domin na ganka. Shi ma ya tare ta da sauri cikin girgiza kai, tare da raunana murya. Ba don ki ganni na zo ba, ni ne na zo don na ganki domin ni kaɗai ke son ki. Na kuma cika son kai don ban baki damar ki so ni ba, a tsammani na nawa son kaɗai ya wadatar. Ya yi shiru yana jiran cewarta, amma ta ɗauki lokuta kafin ta haɗa kalmomin da za su ba da ma'ana. Wannan batun ya yi hanzari domin kai ya kamata na fara sani ba kalaman soyayyarka ba, amma idan ka gama ɓoye-ɓoyen kenan. Na gama, ya faɗa da sauri cikin haɗa hannayensa biyu, ido a kanta, ya kaɗa kai. Shi ya sa na ce miki, na fiye son kai, na ɓoye miki kaina yayin da na zurfafa sanin wace ce ke. A cikin ɓuyan na ƙara zurfafa a sanki, har na kai bigiran da raina ke jin in an raba shi da sanki ba zai iya ci gaba da numfasawa ba. Nan take ƙwalla ta cika mata idanuwa domin maganarsa ta tuno mata Auwal. Babu alamun shakku a tare da ita. Ta amsa masa, rashin masoyi baya kisa, da yana yi da baka ganni a raye har ka so ba. Nazifi ya ɗauke wuta duk fuskarsa da gangar jikinsa duk sun nuna damuwa da kishi. Ya jima cikin kallon shimfiɗar falon kamar yadda ta ci gaba da kallon talabijin. Zuciyarta a Auwal ba tare da nadamar maganar da ta yi ba, sai da ta hangi inuwar Nazifi a tsaye sannan ta juyo ta dube shi lokacin har ya kusan fita ƙofar falon. Ta gama yanke ƙaunar zai fice bai ce mata komai ba, amma sai gashi ya juyo jiki a sanyaye, idonsa cikin nata ya ce mata, na san ba zafafa cimma buri ne ya sanya ni jin cewa Allah ya karɓi ran Auwal ya bar min ke ba, don na fi shi cancanta ne, na fi shi sanki, na kuma fi shi cancantar zama mijin Rumasa'u Sikila. Wataƙila sai lokaci ya yi za ki gane hakan. Ya yi shiru yana kallonta, ita ma tana ƙare masa kallo sama da ƙasa. Da alama kamar lalubanta inda ya fi Auwal cancanta take, babu amsa, idanuwanta kuma ba su fasa zubar da hawaye ba. Ya murza hannu yana murmushin ƙarfin hali. Zan wuce masauki yanzu, ba don zan takura ki ba, da na zo gidan yau da daddare, amma na bar wa gobe, don ina nan Kano har safiyar jibi. Da alamu bai so ta ce wani abu ba, yana rufe baki ya kama labule zai fice. Jimana,
Rumasa'u ta faɗa da sauri tare da ƙarfin halin miƙewa tsaye. Ya juyo kawai ya kalle ta, ta ɗan yi taku kamar za ta faɗi a ƙoƙarinta na gyara tsayuwa. Da sauri ya ɗaga mata hannu. A'a, koma ki zauna. Ba musu ta koma ta zauna. Kafin goben, ina son sanin waye kai. Ina tsammanin a duniya babu abin da ya shige min gaba kamar son sanin amsar wannan tambayar. Akwai wani suna da zan sake amsawa ne banda mahaukacin masoyi? Wannan sanin ya kamata ki riƙe. Ba na tsammanin za ki samu wanda ya fi shi. Da gaske ni mahaukaci ne a sanki. Ba wannan nake tambaya ba, ai tun ɗazu akan haka muke magana. Abin da nake tambaya a kai shi ne, ta wace hanya kake shiga zuciyata? Ta wace hanya idonka ke kaina hatta lokutan da na kasance nesa da idon kowa? Ta ambata cikin ci da zuci, ya kaɗa kai yana dariya. Au haka ne fa, duk na ji zarge-zargen da kike min wajen Sani. Zargi? Wato ba gaskiya ba ne? Ta tambaya cike da mamaki. Ƙwarai da gaske, ya amsa mata cikin yanayin tabbatarwa. Ta ƙara kaɗa kai, shi kenan sai ka tabbatar min da gaskiyar yanzu. Ya yi jim sannan ya girgiza kai. A irin wannan lokacin da kika cakuɗa min zuciya da takaici. Ina girmama Auwal don darajar zuciyarki ta so shi. Ni kuma masoyinki ne, ke da komai naki, amma girmamawar ta ƙi shafa kishina. Bai jira cewarta ba ya fice ya barta baki buɗe zuciya a kulle gam. Tun bayan fitan mahaukacin masoyi, gidan sunan ya yi mata zafi. Da farko ta ɗauka falon da ya bar mata cikin ruɗu ne ya sa ya ci gaba da ruɗa ta. Ta tashi ta shiga cikin jama'a inda ake ta kaya-kayar murna da ɗaukar hotuna. Ko za ta manta amma hotunan mahaukacin masoyi a cikin zuciyarta musamman daidai lokacin da yake ce mata, na san ba zafafa cimma buri ne ya sanya ni jin cewa Allah ya karɓi ran Auwal ya bar min ke ba. Don na fi shi cancanta ne, na fi shi son ki kuma na fi shi cancanta zamowa mijin Rumasa'u Sikila. Da wata cewa tasa, ina girmama Auwal don darajar zuciyarki ta so shi ni kuma masoyinki ne ke da komanki. Amma girmamawar ta ƙi shafa kishina. Waɗannan hotuna da sautukan nasa sun ƙi ɓacewa a zuciyarta. Da alamun ɗuminsu ne yake ta faman ƙyanƙyasar son Ubangijinsu wato mahaukacin masoyi a ƙirjinta. Ta yarda ya iya so, tunda ya iya santa da son da ta yi wa waninsa Auwal. Kuma kishinsa na nan daram amma bai rintse masa ido ya mayar masa da son ta ƙiyayya ba. Tabbas ko yaya ne zai iya zama waziri a fadar so da ƙauna yayin da Auwal yake sarkin sarakuna. Don Rumasa'u Yusha'u ya isa gidan sunan da yamma da sunan ɗaukar Sumoli, wadda ta bayar da kanta a maraƙirjin biki, ƙarfi da yaji. Ya yi katari an ƙwaƙwalo Rumasa'u da ƙyar zuwa wajen ɗaukar hotuna a harabar gidan. Sai ga shi da yin abin da babu shi a cikin tsarinsa, wato shiga sabgar bikin mata, ko da kuwa akwai 'yan uwansa maza. Duk da dai rara gefensa ya fito fili, inda ya buge da runguma hannu tsaye kusa da ƙannen mijin Atika. Yana satar ƙarewa Rumasa'u kallo, wanda idonsa ya tabbatar masa duk matan gidan sun fi ta caɓa kwalliya da cika ido, amma a haka ita kaɗai kallonta ke buga masa zuciya. Musamman da ya hango ta suna hoto da matarsa Sumoli faratas, kuma ko aljana ta shafa mata lafiya wajen caɓa kwalliya. Nasa wasa ne, bai ɗau kallon Rumasa'u kaɗai ke buga zuciya ba. Nasa wasa ne, bai ɗau kallon Rumasa'u ne kaɗai ke buga zuciyarsa ba, komai da ya shafe ta ma buga masa zuciyar yake. Sai da kunnensa ya kwaso masa muryar Hassana na cewa Rumasa'u. Amma dai wallahi Rumasa'u ba ki da kirki, tun safe har mijin naki ya zo ya tafi. Ai kamata ya yi ku kafa tarihin kwasar hotuna a ranar nan. A cikin ruɗu Yusha'u yake, amma kunnuwansa ba su kasa jiyo masa amsar Rumasa'u ba. Faɗar miji a baki baya muku wuya. Babu wanda ya danƙa min sadaki. Amma ku daga ganin sarkin Hassana ta bar gurin tana amsa mata. Na san ya yi nasara ya gama, don mai irin fuskarsa da zuciyarsa sun cika saurin nasara. Fiye da awa ɗaya Yusha'u na jinyar zuciya da neman mafita, har Sumoli ta gama sallamarta ta same sa a cikin mota. Babu magana kawai ya tashi motar ya fice daga gidan. Sumoli ta gaji da shan ƙamshi, ya ƙi tanka ta. Ita ta tanka shi tana faman tauna cingam ɗinta ƙasƙas. Ranka ya daɗe lafiya kuwa? Da ƙyar ya haɗiye ya amsa cikin rashin sakin fuska. Lafiya, me kika gani? Sai da ta jero ƙwai da cingam ɗin bakinta sau uku cikin gwaninta sannan ta kawar da kai ta amsa.
Na ganka a firgice ne, kuma yinin yau kaɗai na ga ka ƙara ramewa. Ba don kai ɗin kai ba ne, ai da ka je asibiti ko ruwa an ɗan ɗaura maka leda guda. In ka yadda na kai ka gurin ƙawata Fauzi Disle ta ƙara maka ruwa, na san kyauta za ta yi maka in kuɗin ne kake ji. Ya san iskancinta ne ya motsa, amma tun da bai shirya masa ba, sai ya so basar da maganar da cewa, ina tare da hayaniyarki, ai na bar ƙiba Sumayya. Ke ai gashi nan kina ta shirka ƙiba. Yana rufe baki ta amsa cikin tsiwa, wallahi tallahi babu ruwana, tsabar mammaƙonka ne yake ramar da kai. Ni ɗin ma ƙibar godiyar Allah ce, ba don haka ba na san sai an ƙirga ƙashin jikina. Idan ya ci gaba da takaici ya san sai ta haifar masa da ciwon zuciya Molikan bata damu ba, don haka ya ja bakinsa ya ɓame. Ya barta da daddagewa tana sheƙo masa labari yadda bikin suna ya ƙayatar. A nan ne ma take sanar masa yau sati 2 kenan bata ga al'adarta ba, kuma tana jin kasala da tashe-tashen zuciya, ƙila ciki ne. Ta nuna murnarta tare da cin alwashi. Na rantse da Allah ni ma idan na aihu sai na yi waɗannan bidiyo'in. An daina bari na a baya. Ta yi jiran cewarsa amma ya kasa cewar saboda ruɗu. Sai ta ƙulu, haba malam, ko kana da yaƙinin cikin nan in na tashi kwaɗo zan haifa ai ka taya ni murna. Ko ta ganin ido ce, maimakon haka sai wani cin magani kake. Ya daddage yana murmushin yaƙi ya juyo yana dubanta. Ke ce da wauta wallahi, tun kafin ki tabbatar da ciki har kin fara wannan lissafin. Ta tare shi tana dariya, to me za a fasa? Ya kaɗa kai cikin wani yaƙen. To Allah ya inganta, dama ya kamata ki haihu, amma dai ki daure ki haifo namiji mai kama da ni. Sumayya ta zaci yabo ne, cikin tuntsira dariya ta ce, insha Allah namiji zan haifo lafiyayye, amma mai kama. Ya kaɗa kai kawai, da alama hankalinsa na can garu Masa'u, sai da Sumoni ta farko da shi. To wai me yasa ka fi son namiji? Ya jima yana kallon titi, sannan ya samu ya amsa mata. Ba wai namiji na fi so ba, a'a ke ce kawai har abada ba na son ki haifi mace. Don me? Ta tambaya cikin ɗoki da rashin fahimta. Kai tsaye ya amsa, don ba na son ki haifi mace ta gado halinki na zamo kullum cikin kiran Mubarak ya ɗaura mata aure. In kuma ba a yi sa'ar mai kai zuciya nesa da zai sake ta cikin sauƙi ba, sai ya naɗa mata na jaki kafin ya sako ta. Kai, in ɗan giya ne ma na san sai ta janyo abin da kullum sai ya sa ya yi. Sumayya ta yi mugun zuwa wuya, don haka ta kasa martani har sai da ta ga sun iso tsakiyar gidansu. To Allah ya sa namijin kar ya biyo halinka, wallahi har na fara tausayawa matan da za su aure shi. A waje acan, amma da sun shigo gida, gizago da mammaƙo ya ishe su. Oho dai, ya faɗa cikin dariya, sannan ya juya ya fice daga gidan a guje yana dariya. Ya nufi masallaci daidai lokacin da aka fara kiran sallar magariba. Ya jira sallar isha'i, sannan a guje ya ɗauki mota ya koma gidan suna. Babu yadda Atika ba ta yi da Rumasa'u akan ta zauna ta kwana ba, amma ta ƙi yarda. Haba anti Atika, menene bambanci na da Hafsat? Ita baki ce ta zauna ta kwana ba, abin da ta ce wa Atika kenan cikin raha. Kowa na dariya, Atika ta kaɗa kai. Babu bambanci, sadaki ne kawai ba a miƙo waliyai sun ɗaura auren ba. Wato yadda take da kifinta a gora. Oho kuma, Rumasa'u ta faɗa cikin muryar dariya. Ana haka sai ga Mubarak ya shigo yana wata dariya wadda ta sha bamban da tasu. Rumasa'u ta nuna masa ƙofa, kar ka zauna, mu je ka kai ni gida. Na ga anti Atika ta dage sai ta mayar da ni a arha. Mubarak ya tare ta yana dariya. Ai bata kai ya Yusha'u ba, shi da duka ma yake son su yanki. Baki ga fa kamar zai rushe min da kuka yake roƙon na roƙe ki don girman Ubangiji ki fito ki saurare shi. Rumasa'u na takaici, su Asiya na shewa. Asiya ta ce, goran Rumasa'u fa manyan kamu yayo, har guda 2. Ɗazu ya kamo Tega Shark, yanzu kuma ya kamo ƙawara. Ɗakin ya ƙara gaurayewa da dariya. Hafsat da ta ci magani ɗazu har da kwanciya, amma dai anti Asiya kin iya yanka. Lasa nawa Tega Shark zai wa ƙawara. Yaya? Ya Yusha'u ne ya zama haka a wajenki? Suna ta dariyar shegantakarsu kamar abin arziki. Maimuna ta sa hannu ta kamo hannun Rumasa'u kamar abin kirki. Tana janta zuwa bakin ƙofar ɗaki. Allah sarki, wallahi ƙawaran can ya fara bani tausayi. Je kike gan shi ko na 'yan mintuna ne. Ita kanta Rumasa'u sai da suka bata dariya. Ta ya fito Mubarak tana cewa, zo mu wuce daga nan Mubarak.
Mubarak ya yi dariya ya ce, a'a, ki dai je anti, ƙawaran nan mokar fasa take zame mana, ba wuya da buɗe ƙayar baya. Suna ci gaba da dariyarsu, Rumasa'u ta fice ta bar su cikin rashin ƙwarin gwiwa da jin takaicin shiga hanci da ƙudundunan da Yusha'u ke mata. Ta same shi tsaye jikin motarsa. Tun ma kafin su gaisa ta hau duban agogo fuska a ɗaure. Mubarak ya sanar da ni kana nema na. Bai ji daɗin yadda ta ɗaura fuska ba, don haka ya jima bai ce komai ba. Sai can ya numfasa ya ce, yaya gajiyar taro? Alhamdulillahi, ta amsa cikin ƙoƙarin tilastawa kai sakin fuska. Ya ƙara ɗaukar lokaci yana ɗan tanadin abin cewa. Ɗazu har na tafi ba mu gaisa ba, duk da cewa takanas domin na ganki na zo. Ta ɗauki maganar tasa rainin hankali, amma cikakken nata hankalin ya shanye nuna ɓacin rai. Sai ta gyara tsayuwa ta ce, haka ne, to ka san komai sai Allah ya nufa. Ta ƙarashe maganarta da duban agogo. Tabbas, ya faɗa yana ƙoƙarin zarcewa da magana, amma sai ta tare shi a hanzarce. Yanzu kuma dare ya yi sai wani jiƙon kenan. Mu za mu wuce gida. Ke da wa? Ya tambaya cikin rashin jin daɗin rai. Ta amsa masa, ni da Mubarak ne. Tana ƙoƙarin tafiya ya dakatar da ita. In babu damuwa me zai hana ki zo na kai ki gidan? Akwai wasu muhimman batutuwa da nake so mu tattauna da ke a hanya. Ta ɗan yi jim alamar ranta bai so ba. Ya ɗan tsira mata ido. Ko me kika ka je kawai ma haɗu wani jiƙon. Har waya na yi wa Mubarak ya zo ɗauka na. Ba zai ji daɗi ba idan na bar shi ya koma shi kaɗai. Kafin ta gama magana ma ya latsa layin Mubarak a wayarsa. In dai shi ne bari na nemi afuwa. Kafin ta tare shi ya fara magana da Mubarak. Afuwan Mubarak, zan wuce da Rumasa'u gida, ka taho kai kaɗai. Bai jira cewarta ba, bayan ya sauke wayar sai ya buɗe mata ƙofar. Sannan ya zagaya ya shiga mazauninsa. Ba ta da zaɓi, dole ta shiga motar zuciyarta a ƙuntace. Yusha'u ya yi ta kalatarta da hira da za ta buɗe masa damar gabatar mata da ƙudurinsa a sauƙaƙe. Amma Rumasa'u ta yi fuska, kalmominta tamkar sai ya siya, kamar yadda dariya da murmushinta suke nuna ƙarara sun fi ƙarfinsa. Sai da ya ga haza sannan ya yi wa shirin nasa kutse. Rumasa'u, ina muka kwana ne? Ya faɗa bayan ya rage gudun motar don ya tabbatar mata lallai a natse yake. Ta juyo ta dube shi, duban rashin fahimta, fuskarta kuma a ɗaure. Da me fa? Ya jima cikin shiru yana kaɗa kai ba na karayar zuciya ba. Sai na ƙirƙirar kalamai masu daɗi da can babu su a tsakaninsu. Bai ma san ya iya ba sai a yanzu. Ya juyo ya dube ta duk da cewa tuni ta juya masa ƙiya. Ban san komai ba a yanzu sai son ki Rumasa'u. Komai nawa rarrauna ne saboda ke. Ƙarfin gwiwata kaɗan ne. Shi ne ganin Allah ya jinkirta miki aure domin na dawo miki a matsayin masoyi mai shafe kowane irin aibu naki. Ya yi shiru yana jiran cewarta cikin tsammanin ya faɗi abin gwaninta. Sai dai kawaicinta ne kawai ya ɓoye mugun takaici da maganganunsa suka ƙunsa mata, musamman da ta tuno wani kurarin zawarci da ya yi mata a can baya kafin ya sake ta, wanda ya tabbatar mata in an sake ta ba za ta auri ba. Sai shi da ya saba yi mata alfarmar ya dawo zai sake yi mata wata alfarmar. Ta kaɗa kai, ta sake, amma ta haɗiye komai